A yau Juma'a, wadda ke wakiltar Right Honorable Muktar Betara Aliyu a dukkan lamuransa, wato Honorable Yamtagur, tare da sauran mukarraban gidan Right Honorable Muktar Betara Aliyu, sun kai ziyarar ta'aziyya wa hajiya shatu wato woman leader sakamakon rashi da aka yi mata na kanin mahaifinta da Allah ya sa ya riga mu gidan gaskiya. Allah ya ji kansa ya rahamce sa, mu kuma an namu ya zo Allah ya sa mu cika da imani. Abdulaziz Abubakar, mai rahoto daga Betara Vision Studio.